Aure da ke nake so mu yi, amma ba za ni san bisa ba. Mata da Allah ɗan dakata, takunki ya wuce har da ni. Ga tozalinki mai kyalkyali, wankanki ya yi rumfa da ni. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Kai tsaye sunana Sani Abdullahi Alassan, wanda aka fi sani da Sani Liyaliya, mai waƙar Sambisa. Yaushe ka fara waƙa da kuma wace waƙa ka fara? To alhamdulillah, gaskiya akalla na ɗan kwana biyu a cikin wannan harkar. Akalla na kai tsawon shekara 15 zuwa 14 a cikin wannan sana'a. Kuma na fara ne da waƙar siyasa. Waƙar nan ta siyasa na fara yawan ɗan takarar gwamna ne a nan jihar Gombe. Amma Allah ya mashi rasuwa, shine garkuwan Gombe. Garkuwan Gombe a kan shi na fara waƙar siyasa. Menene ja hankalinka har ka samu kanka a fagen waƙa? To abin da ya sa na ɗauki sana'ar waƙa, ko in ce na zaɓi sana'ar waƙa, kasancewa ta ma'abocin kallon fina-finan Hausa da jimawa. To idan ina kallon fim, babu wani abin da yake burge ni a cikin fim illa waƙa. So ina yawan bibiyan waƙoƙin mawaƙa tun su Abubakar Sani, su Adamu na Gudu lokacin da suke shura. To gaskiya ina yawan sauraron waƙoƙinsu. To Allah cikin ikon shi da rabon nima kuma Allah ya sa wannan ita ce hanyar abinci na. So daga baya kuma a lokacin da na shigo harkar, sai na yi sha'awar bari na karkata a waƙoƙin siyasa saboda sun ɗan fi kawo alfanu akan waƙoƙin soyayya. Wace waƙa ka fi so a jerin waƙoƙinka? Gaskiya na yi waƙoƙi da dama wanda sun shura, amma akwai waƙar da na fi so ni. Waƙar da na fi so kuma ita ce wadda na yi wa Arewa. Cikin wannan waƙar ina kiran jihohi na Arewa, wanda nake cewa Arewa babban ƙadari, tushen daɗi, raka ni in gaida gida reshen Hausa. Da gaskiya a duk waƙoƙina na fi son wannan waƙar. Abin da ya sa na fi son waƙar Arewa, domin Allah na kira ni ɗan Arewa ne, sannan kuma a cikin waƙar na kira kowace jiha ta Arewa. Sannan kowace jiha ina kambama ta da abin da ta fi tasiri a kai. Kama daga jihar da ta shahara a ɓangaren noma, ko ɓangaren kasuwanci, ko ɓangaren addini, ko ɓangaren wasu al'adu dai irin nata. To idan na tashi kirarata, nakan kirarata da wannan abin da aka fi saninta da shi. To domin Allah, jihohin kowace jiha sun kira ni, sun ji daɗin abin da na yi a kansu, sun yi farin ciki sosai. To wannan jin daɗi da suka yi da kowace jiha ta yi dalilin kamba mata da na yi, shi yasa ni ma na fi son waƙan nan ta Arewa cikin waƙoƙi. Aure da ke nake so mu yi, amma ba za ni san bisa ba. Mata da Allah ɗan dakata, takunki ya wuce har da ni. Ga tozalinki mai kyalkyali, wankanki ya yi rumfa da ni. Malam dan Allah ka san ni ne kake ƙoƙarin misalai da ni? A'a wallahi ban san ki ba, kawai dai kama kike yi da ni. Na manta wannan ƙarshen baitin. Na je gida ina neman ka, liyaliya na shirya, kawai mu je Sambisa a yi aure. Subhana ga bakin labari, ta ji an tilasta ni wai na je Sambisa ban faso. Abin da yasa bana yin bidiyon waƙoƙina kusan haka ra'ayina yake, amma kuma wani ɓangare ne bana yin bidiyon su, wasu ɓangare kuma ina yin bidiyo. Kamar yadda na baku labari a baya, na fara ne da waƙar siyasa. To na fi son layin waƙar siyasa. Waƙar barkwanci na shigo ta ne, na kawo ta ne daga baya. Sannan kuma abin da ni nake lissafi nake faɗa, ni ba zan iya yin shi a aikace ba. Yasa nake bawa abokan aikina, kuke ganin su suke yin bidiyo. Amma duk wanda ya sani a layin waƙar siyasa ya san ni nake yin bidiyo. To domin Allah, abin da ya sa na ɗan dakatar da waƙoƙin barkwanci, ko kuma in ce ba a yawan jin su akai-akai, gaskiya abubuwa ne sun yi yawa.
ba ni da lokacin da zan zauna in ce zan yi nazarin irin wannan waƙoƙin a yanzu. To alhamdulillah ita ma ai waƙar Sambisan ita ne ta fito da ni. Ko da ba ni na bidiyon ta bane amma ita ne ta yi dalilin sanuwana har na tafi na koma layina na da na waƙar siyasa har Allah ya sa muka cimma buri. Amma ba wai dan in ci waƙoƙin barkwanci ba wasu mini rana ba. Wallahi su suka mun komai saboda su ne suka yi dalilin sanuwana har ake bani waƙoƙin siyasa. Kai tsaye yanda za a samu waƙoƙina shine a duk lokacin da na yi waƙa ko ta siyasa ko ta barkwanci nakan ɗora ta akan shafi na channel, YouTube channel ɗina mai suna Sani Lialiya TV. To insha Allahu lokacin da zan waiwayo in ci gaba da yin wannan waƙoƙi na barkwanci in Allah ya so da ya kusa nan ba da jimawa ba in Allah da za mu dawo mu ɗora daga inda muka tsaya. Musamman Sambisa ita akwai rubutacciyar waƙa Sambisa ta 5 wacce har yanzu ba mu je studio muka rera ta ba amma muna da niyya insha Allah kuma ba zai ɗau lokaci ba. A duk lokacin da muka rera wannan waƙar muka fidda ta to daga nan kuma in Allah ya ara mana tsawon rai da lafiya za mu ɗora daga inda muka tsaya. Gaskiya duk wani mahaluki na duniya baka da ikon hawa tabarmar nasara sai ka tsallake matakai na ƙalubale ba ɗaya ba biyu ba. Gaskiya mun fuskanci ƙalubale da dama a cikin wannan harkar to amma alhamdulillahi Allah cikin ikon shi mun ci jarabawa wanda muke ciki kuma muna buƙatar su ma Allah ba mu ikon cin jarabawa. Wani abun ba zai faɗu ba, wani abun an yi shi ya wuce, wani abun abokan harka ne aka ɗanyi wani abu na ba daɗi kuma aka yi sulhu da kuma yanzu bai kamata tunda an riga an wuce wannan shafin ka fito kana ka bayyana wa duniya ba. Nasarori alhamdulillahi duk wani matakin da muke so mu kai da abin da muke so mu samu Allah cikin ikon shi mun same shi gaskiya alhamdulillah. To shawarar da nake so na bawa abokan harka na musamman matasa masu sha'awar waƙan siyasa shine idan je har Allah ya sa kana da rabo a cikin harkar kuma ka tsinci kanka a cikinta to sai ka zama mai haƙuri, sai ka zama mai juriya, domin wasu da dama gani suke yau in ka shigo harkar gobe jibi za ka samu abin da kake so to ba haka bane. Sai an yi haƙuri, sai an yi juriya, sai an yi biyayya ga na gaba bayan an bi iyaye to kafin nan mutum ya cimma abin da yake bukata. Wannan shirin shawara ta ga mawaƙa masu tasowa. Alhamdulillah akwai iyalai ba ma ɗaya ba. A yanzu ina da yara 7 masu rai, ina da guda 3 wanda Allah musu rasuwa. Kai ta duniya, aya kai ta duniya dai Sani. Ya Ubangiji dai Isa da Haruna yayan Musa, ka taya ni ɗaukar fansa a harin inai matuwa. An daɗe ana yaga ta da niyyar kaɗe da mata, an yi mun gurabin keta bai hana ni in bullowa. Alhamdulillah wannan waƙar ma gaskiya tana daga cikin waƙoƙina wanda suke jiyuwa yanzu. A ɓangaren siyasa kuma gaskiya bani da bakan dami da ta wuce waƙar da na yi wa mai gidana jagora na. Shine Atiku kawai Atikun dai, Atiku kawai Atikun dai, Atiku kawai Atikun dai. Gaskiya wannan waƙar ma tana daga cikin waƙoƙina wanda nake ji da su a ɓangaren waƙar siyasa. Dalilin da yasa na karkata a waƙar barkwanci shine na ba da wannan amsar a baya kuma yau ma zan maimaita ta. Kasancewar kowane mawaƙi in ya taso yakan ƙirƙirar wani abu wanda zai nishaɗantar da masoyansa da shi inda kuma zai jawa kanshi jama'a. To ni na yi nazari bari na bullo ta wata hanyar da ni ma zan nishaɗantar da mutane yanda idan har kana sauraron wannan waƙoƙin nawa ko jinya kake fama da ita to Allah cikin ikon shi dai za ka ɗan samu relief ta wani ɓangare. To shi yasa na ƙirƙiro waƙoƙin nan na barkwanci wanda mutane da dama suna kira suna mini godiya suna mini addu'o'i suna jin daɗi saboda ina sa su nishaɗi. Wani koda yana cikin wani takaici idan yana sauraron wannan waƙoƙin na barkwanci sai ka ji ya samu kwanciyar hankali. Ina rubuta waƙa idan har ina son waƙa in yi waƙa mai suna waƙa ta gaske to ina tsayawa na yi mata rubutu.
Idan kuma aiki ne wanda nake so na yi shi na sauri, to ba na tsaya in yi rubutu. Zan zo studio kawai in zo na sa a mini kiɗa in zauna kuma Allah cikin ikon shi zan yi. Amma matuƙar waƙar da nake so musamman kamar yadda na baka labari, waƙoƙin barkwancin nan su dole ina tsaya na yi rubutu. Dan duk mai sauraron su ba za ka ce wannan zama ɗaya aka tsaya aka yi wannan lissafin ba, dole an tsaya an yi nazari an yi rubutu. Domin Allah waƙoƙin barkwanci su ina yi musu rubutu. Amma duk wata waƙa da ka ji ina tawa to ba kowace bace nake mata zama rubutu. Na fi rubuta waƙa da asuba. Da idan sai Allah na dawo na ɗan yi lazimi na kafin na kai ga karya wata a wannan tsakanin na cikin ikon shi nakan rubuta waƙa. Kalan abincin da na fi so shine wake da taliya, gaskiya da gaske nake shine abinci shi nake so. Sannan kuma ina ba mabiyana haƙuri, ina ba su haƙuri kasancewar me yasa ba sa yawan gani na kan bidiyoyin waƙoƙina, sai dai suna ganin wasu mutane. Kuma yanda za a kira ni liyaliya, shi ma wancan haka za a kira shi liyaliya, shi ma wancan an gan shi akan waƙa na haka shi ma za a kira shi liyaliya. Masu cewa in fito in nuna ni ne liyaliyan, na ce musu ai ba wai wannan ba wani abu bane, wannan duk abokan harka na ne, yawanci ma yara na ne. Asali ma ina yi ne in ɗauka in ba su domin su ma su je su samu abin da su taimaki kansu da shi. Wannan ina ba mutane haƙuri, ba dole bane wai sai ni na dinga hawa waƙoƙi na, a'a. Me kamar yadda na baku labari cewa ni a ɓangaren waƙar siyasa ni a nan nake. Dan duk mai bibiyan waƙoƙina ba za ka taɓa ganin na waƙar siyasa kuma ka ga fuskar wani a kai ba, ni ne za ka gani, sai dai waƙoƙi na barkwanci. To ina ba ku haƙuri, da izinin Allah waƙar siyasa kan ne za ku ta gani akan wannan layin, amma waƙar barkwanci ba zan iya ba, sai dai ni in rera wasu tsaye. Gaskiya, na gode.